Assalamu alaikum creators. A yau zan nuna muku yadda ake ƙirƙirar video thumbnail, ma'ana irin wannan hoton wanda idan kana kallo a YouTube zaka dinga gana ana ɗora wani hoto akan video wanda idan ka yi clicking ɗin wannan bidiyon sai ka ga ba asalin hoton bane zaka gani a cikin wannan bidiyo. To insha Allah a yau abinda zan nuna muku kenan, abinda nake so da ku kawai ku ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Abu na farko da zaka yi, zaka shigo cikin Chrome browser ɗinka kamar haka. Sai ka zo nan inda ake yin searching, sai ka yi searching ɗin Canva. Bayan ka danna search zaka ɗan jira ya buɗe. Bayan ya buɗe ma ya kawo ka cikin dashboard ɗinka na Canva. Sai ka zo nan gurin searching, sai ka yi searching ɗin YouTube thumbnail. Zai kawo ka nan inda za ka zaɓi thumbnail ɗin da kake so ka gyara. Misali, ga thumbnail nan, wannan zan iya gyara shi, ga sunan iri-iri, zan zaɓi irin wanda nake buƙata. Sai in canza rubutun cikin shi ya koma zuwa Hausa abinda nake so in rubuta. Misali, bari in zaɓi wani hoto daga ciki. Yauwa ga wani hoto nan, bari in zaɓe shi. Abinda zan yi shine kawai zan danna shi ne kamar haka. Ga yanan ya kawo ni inda zan saita shi. Abun da ya rage in yi shine zan canza wannan rubutun zuwa abun da nake so. Zan danna wannan alamar nan, sai in danna ta, sai in rubuta abun da nake so in rubuta. Misali gashi nan na rubuta samun kuɗi a online. Ga wani ɗan rubutu daga nan ƙasa, shi ma zan iya danna kan shi domin in canza shi zuwa abun da nake so in rubuta. Misali gashi na yanzu zan rubuta YouTube content, saboda ina amfani da YouTube ne, don haka shi zai sa in rubuta YouTube content domin ni YouTube content creator ne. Yauwa yanzu wannan hoton shi ma zan iya zuwa in canza shi idan na ga dama, amma ba zan canza shi ba, a haka zan bar shi saboda ba wai ina yi ne don in abun nan ba, ina so ne dai kawai in nuna muku yanda kuma idan kun tashi za ku iya haɗawa ku ɗan ɗora yanda bidiyon ku zai bada ma'ana. Yanzu zan yi downloading ɗin shi ya koma akan wayata. Abinda za ka yi shine za ka zo nan gurin wannan alamar ka danna ta kamar haka, sai ka zo nan inda aka rubuta download ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Ga nan zai nuna ma wata alamar download, sai ka danna ta ita ma. To daga kayi wannan shikenan, ga hoton ka nan yana downloading. Yanzu ya gama downloading, ya sauka akan wayarka. Abinda kawai ya rage shine zaka je ka dora shi ne akan bidiyon da kake so ka dora shi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana alamar like domin YouTube algorithm ya fahimci cewa bidiyon da muke yana amfanar da masu kallon mu. Sannan wanda bai yi subscribing ba ya danna mana alamar subscribing, saboda idan mun yi bidiyo mun dora shi akan YouTube ya zama na farko wanda zai fara sani. Idan kana da wata tambaya zaka iya yi a comment section, domin wannan channel ɗin mun gina shi ne domin mu dinga taimaka ma sabbin YouTubers waɗanda suke so su fara harkar YouTube domin su fara samun kuɗi da ita. Ni ne naku Mus'ab G, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.